kira taron manema labarai ne saboda mu shaida musu cewa malama Zina, mata ga jagoranmu Sheikh Ibrahim Al-Zakzaki, waɗanda dukkan suke zaune ake tsare da su a gidan yarin Kaduna, an bincika ta ɓangaren likitoci, an yi gwaji, an samu ta kamu da covid-19 wato coronavirus, kuma har zuwa yanzu nan ba su bari an kai ta wajen jinya ba. Alhali ko da ƙaramin rashin lafiya ne, ko da ciwon kai ne ya dame mutum a gidan yari, to yana da haƙƙi na a kai shi a yi masa wato kula na lafiya ko a asibiti ko abin da ya kama da haka, sannan a dawo da shi a tsare. Amma su me yasa ba su da wannan haƙƙin? Don haka muke kira ga wannan gwamnati ta Buhari, wacce tun a baya take dokoki daban-daban, musamman na kira da a sake su daga kotun a Gabriel Kolawale a 2016, da kuma kiraye-kirayen da ƙungiyoyi da ainihin kare haƙƙin bil'adama da sauran mutane suke a duniya, amma ya yi shiru bai ce komai ba. To wannan ma muna kira babban murya da ya sani cewa duk abin da ya faru da malama Zina da malam Zakzaki to akan wuyan shi ne. Ana son a kautar da hankalin mutane ne, yasa aka mai da su gidan yarin Kaduna don a ɗauka wani ishu ne da ya shafi wata jiha. Alhali wannan abu ne da sanin Buhari aka je aka yi harbi, aka kashe 'ya'yan malam, aka kashe almajiran malam sama da 1000, aka kama shi aka zo aka tsare ba tare da wani dalili ba. Don haka muna kira da babban murya da a sake shi ba tare da wani sharaɗi ba, a nema masa lafiya. Ita ma da ta kamu da wannan covid-19 a gaggauta nema mata lafiya da gaggawa. Sakon da za mu isar ga wannan al'umma shine sani cewa wannan duk abin da ya shafi take doka da rashin adalci to yakan shafi al'umma ne baki ɗaya. In aka yi wa wani kai shiru to za a dawo kai ma. Yau abin da yake faruwa a ƙasan nan, wajibi ne al'umma su tashi su sani haƙƙi ne su fito su yi magana, su nuna rashin amincewarsu da barnan da ake yi. Wannan abun Boko Haram ne ko kidnapping da ake yi da ainihin sauran barnan da ake, da kuma wannan tsare malam da aka yi ba tare da wani dalili ba shekara 5, muna fitowa muna ainihin bayyana wa al'umma cewa wannan tsarewa da aka yi baya da wani dalili. To al'umma muna kiransu da su farga, su faɗaka, su ainihin fito su taya a gurin ganin an tabbatar da adalci. Lalle akwai matakai, dama muna ɗaukan matakai, kuma dole duk sanda kiɗa ya canza rawa ita ma dole za ta canza. Mukan fito muna ainihin wato kira akan tituna, muna rubuta takardu, muna rabawa, muna hira da ku manema labarai. To amma idan ya zamanto cewa kai tsaye ana nufi ne yanzu a kashe su, ba wani dalili, kawai nema ake kawai a ga an ga bayansu, to dole akwai matakin da za mu ɗauka gaba, kuma duk matakin da muka ɗauka al'umma za ta gani, ita kuma ita ma za ta gani, amma ba za mu kyale ba.